Alif ba ta sa jin a da za ro. Zalha
Bismillahirrahmanirrahim. Sasha. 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 Zalta sa salza sa da rosa shata za zalhasa ho sha ba ja ho sa sa sha a Rosha za ha sada za ho zal a a asa sha sha zal ho ho sada sha Ja abatasa ja hahodaz arozal sasha. Bismillahirrahmanirrahim.